Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutane kamar ni suke shira. Ikon Allah. Sadiya Haruna, na dawo. Ana mana alƙawari na ce ni wa in dai hajjin Hausa na hau. Alƙawari ne sai in ke alƙawari ne Sadiya Haruna yana ga ƙarshen ki. El gidan Haruna mai shan giya. Gidan Haruna mai shan giya. Na dawo. Na yi da aiki na kaf kuma yanzu na dawo. Sadiya, ko kin manta rana da muka je gidanki da ni da ke da yaro na? Kin manta lokacin da muka je gidanki ni da yaro na tsakaninki da Allah da Annabi lokacin da kika ce Sadiya Haruna ke dan me cin uwaki ni da ke nake? Wa za ki daga baki kice wai na ce miki ni wai na ce miki wai da baki na ce miki ina luwadi. Yo ko na ce miki ina luwadi dalilin ubanki ma an ki ruwa asiri. In ga ya miki ma a dalilin ubanki a abin da ya yi min wallahi ki ruwa ma na abin asiri. Na rantsi da girman Allah izihi sattin na Qur'ani dan girman Allah ni ku bar bani ita ke saman abu ni ba so bani ku bar bani shi dalilin ubanki Haruna na rantsi da Allah da ni da yaro na maka taimaka ni ta gama da ni da yaro na da babanta daki guda na rantsi da Allah a cikin wannan gidan nasu ita kuma ita rawar mata sama ba ida so ba sama ko yanzu ne aka ida saman dakin ta can gurin babu komi a gidanta kasa babu komi maka mata daga dakin wannan nan gurin mu kuma ka zama da babanta nan gurin na rantsi da Arewa Plus TV ku danna subscribe kana ku danna alama kararrawar sanarwa domin sani da zarar mun dora mun gode wai ni yazo gurina nace kai da dashin tashi mata yau tashi Sadiya ya ta yi maka Sadiya maka ce wallahi ta yi zan biyo daga nan gurin ya ne za a yi aibon ya ta yi lahiya a ita sani kuma dan uban kin tarrowa ban nan ko baki tarro shi ba na ce kin tarrowa ban nan ko baki tarro shi ba kaya na rantsi da Allah na rantsi da izi sattin na Qur'ani to wai ke Allah na to asbar Sadiya hanni zan zo in yi wani sirri ni da ke ni in yi sirri da ke wai ki ce ina miki tantan saka mai numfashi masan da tona wata asiri uwarki ma hobi ki tona miki asiri kuma ni zan zo in yi zan sirri da ke masan da Allah yake wushi da ke Allah yake wushi da ke kuma Allah ya wushi da iya wushi da ubanki Arewa Plus TV ku danna subscribe kana ku danna alama kararrawar sanarwa domin sani da zarar mun dora mun gode Arewa Plus TV ku danna subscribe kana ku danna alama kararrawar sanarwa domin sani da zarar mun dora mun gode Arewa Plus TV ku danna subscribe kana ku danna alama kararrawar sanarwa domin sani da zarar mun dora mun gode Arewa Plus TV ku danna subscribe kana ku danna alama kararrawar sanarwa domin sani da zarar mun dora mun gode wa alaikum assalam ya kake wallahi lafiya lau ya garin da dama alhamdulillah jawara wani Allah ko zaka iya tana ranar da muka tai da wanda ranar da Sadiya Haruna ta kai mu gidanta wanda ta dare ta ce mu kwana wanda cikin dare na tashi na ce waye ake gwad zaka iya tana abin da babanta ya imana tsakaninka da Allah kuma mutuwa za kai ka wuto ka gaskiya tsakaninka da Allah da Annabi babanta ya yi imana gaskiya ba mu ji daɗin abin nan ba wallahi tsakaninka da Allah da Annabi mutuwa za kai dai na sani wallahi babanta ya zo guri na babu wando ko bai zo tsakaninka da Allah babu kaya na tara mata ta miye aka yi ta waɗi ko ba ta waɗi ba babu wando gaba daya muna cewa kai mi wannan ba lafiya ba na rantse da iziyi sattin na Qur'ani kuma mutuwa zan yi Sadiya ne biki isa ba in biki ƙarya kuma na rantse da girman Allah take cewa batta zawwa guri na take cewa batta zawwa in ta zo batta zawwa guri na wanda dai to wallahi ƙarya ne to zo ana nan da ba a wajen ma take kwana ba wato na rantse da iziyi sattin na Qur'ani anan kike kwana Sadiya Haruna in kin zo daki na ai da muka kai ka je kana baki da ita lalle anan za ta kwana a ina kake kwana kai ni a kafet ne ma nake kwana a kafet wai Sadiya ki daga baki dan me tun wacce ni zan ka karshen uwar Haruna dan uban Haruna dan giya kai tsaya tace tsakanin Allah na ka gani muna in ka tsakaninka da Allah da Annabi muna wanka tare da ita ko muna wanka tare komai tare muke ni da Sadiya Haruna yo an sai da aka ce ma ba ko an ba ta bai so nawa ma kuma muna gani Sadiya ni haka ki daga baki wai ki ce wani wai wane ne da wane ne ni na ci wal Haruna wuzara ni sai in ci wai kana ci ta yi ita ba ta ba zawa na da yi sattun Qur'ani ina wannan wankin wanda yake jindin na ta ga uraje
kuraje ga tsutsotsi ga wani irin abu tsohuwa ni wannan matantan Allah ku bar kira na kuwa ya rasulullah kuwa sa kira na mutanen wannan ban na san kiran wannan wallahi wai ani imama to nawa ma wai to ani mama kalli ani imama yo da zo ko ga wata ka kudo take ba da tawon linda na ko na bata tana wanka daki na muna wanka tare ko gashi nan muna wanka tare kware ku kai baka manta ba kenan rata ce ka ba tawun din wannan dala da kuma tawun lokacin da kallin dauko shi na ajiye shi a bakin wanka wai da Allah ka komin tawun nake to ko ina ta ne da dauko sa ko kuma so ga ga dan gaskiya ba mu girman wai dan uban toba na rantse da girman Allah ke ni rantsuwa nake yi tuto ki rantse da girman Allah in bici kwana bin ma wanka tare shi Sadiya Haruna ubangiji Allah tsine miki albarka ai tunda kika kama sunana Sadiya Haruna kin shafi salo kin taro kin tabo mat ni babu abin da ya sha min kai sai na yi da kasuwanci na tsaf hankali na a kwance kuma ke kin shasha tana zuwa da kan shasha daki na kuma ta zawa tsakaninka da Allah da Annabi kodin shisha wiwi komai daki na he bum da kan shasha ubangiji Allah tsine miki albarka Sadiya Haruna Allah tsine miki albarka Sadiya na ga mai wasa ni da ke Sadiya na ga mai wasa a giya kin zaki na kira na haka ake ko kina katse mi ina wanga ina Sadiya Haruna to tunda kin ce zo to nan asirin za a yi dalla duk abin da na sani zan rinka kawo shi social media ɗaya ba kuma Allah ra abin da kike na Khadija sai ta yi shi in Allah ra abin da kike na Khadija yake sai ta yi shi ni ban ga wani abin da zan zo in mata a social media kin ce abin ne zan kawo a social media ko in ce ilma dugo abin da kin san sarki na shi kenan kin san kin yi shi a gabana sai karuwa to daga gashi na so na bayyana jin a gabana amma ai abin na wajen ubanki ba a sani ba kuma gashi na wannan ba ƙarya ba sai kuma na ga mishi na ce in ya boye ma Allah kuma kai shi tsoron zuciyata ni duk abin da zan kashi ni ban taɓa ka ƙarya ba a rayuwata ta gidan duniya ban taɓa ka ƙarya a cikin rayuwata ta gidan duniya kuma ni jini na dace ga shi ni fice sauki sha jini na bayya shayuwa Sadiya Haruna jini na bayya shayuwa elshan jini dole ne na so abin da ke so Allah ya ruwa mana asiri ina sana'ata ina samun abin da zan sa a baka kawai irin abiya shi muna azaji wani ke ba hai amki ba komi ke in har kin wuto daga gutsun warki in ji har gutsun warki na sunna ne kika wuto in ji wacce za ta wuto ki in ji wacce musulma ce za ta wuto ta yi bismillah za ta aje ki masan ki na armakin amshi to nan asiri maza san ki duk wanda kika armakin ki mashi tabo duk wanda ta ci arma sai ki mashi tabo Allah tsine miki albarka Sadiya Haruna ubangiji Allah tozarta ki yanda ke tozarta arme ubangiji Allah sa Allah tozarta ki Allah tsine miki albarka Sadiya ubangiji Allah daidaita ki Allah sa abin da kika na Khadija ta yi shi ban wasawa wallahi ban wasawa na ga mai wasa da ita ce bata sai da komi Sadiya Haruna a wuni in tana cinikin 50,000 Allah tsine min albarka ba ta yi ƙarya ce sai a zo a tattara kaya wai a ce an sayan aida a warware ni bane zan faɗi ni ban na hutu abin da nake saidawa ko ba ni bane nake faɗi ɗan comment su suke ba labari kana iyayi ko bai naki iyayi naki bai na yi ci kasuwanci na yi ci farin jini na rantsa Sadiya sattin Qur'ani Sadiya yar gidan Haruna mai shan giya da san da za ki mutu insha Allah to mi zai rake matan da cike so wa ma kika karshen ki a cikin maganin ganin karshen bestes hal abadan bestes shi da shi wallahi an kare na ne in ida sana'a ta haina kama kuɗi na cip kuma in zo in ci uwar Sadiya Haruna mai kuraje mai sanyi cike da gindi wallahi ban wasa duk abin da nake babu ɗaya wanda zan wasa daga ciki shegiya ita kawai trending to ayi trending kin ni sai na yi da sana'a ta kaf ki da haukan ki shagiya ki shi shaye-shayen ki yanda ya kamata ya kin yi shaye-shayen ki kaf kin ida ni kuma ina zama na kawata a meke na ida kama kuɗi na yashi ni na tsaf in zo in sha wannan ruwa na garai in zo in ci uwal Haruna mai shan giya kuma in ci uwal wacce wadda ta ajiye ki uwarta dan mai cin uwal wacce ma'aishiya in ci uwarta kuma har da karshe in zo in ci Allah sana na Khadija ta yi abin da kika yi ban wasawa gutsun uwarki Sadiya Haruna wai haki zo ki kama suna na ki bude wani page ni za ki bude ma page ina miki kara na zaman tare da baka ni da ke ina duba wannan wai Khadija mai numfashi wai iya san Khadija mai numfashi tace rabu da shegiya rabu da tsinanna tace me yasa a da ba ta ga ba sai a yanzu me yasa ba ta wadi ba sai a yanzu
shegiya kare cin isa kare ta zancan Arewa Plus TV. Ku danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sani da zarar mun ɗora. Mun gode.